Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ta zama haja kashi na 3. Ya sake ɗan sahirtawa ya haɗiye yawu tare da numfasawa sannan ya zarce da faɗin. Wa'adin watanni 2 da kika bata ki janye shi. Ki kyale ta, Allah zai sanya mata nutsuwa akan wanda ya zaba mata a matsayin miji. To naji, amma ka dakatar da shi da shigowa ciki. Bana so gaskiya, wannan san ba aiki na bane, ba ma maganar yi bace. To kai din ka dakatar da shi, idan kuma kai ba aikin ka bane, to ni zan faɗa masa. Cike da mamaki ya ce, wai ni kam Saratu, bari na tambaye ki, shin kin manta waye Abdullahi ne? Dan amini na ne fa. Yanzu har kin manta alƙawarin da yake miki da yarki? Tun tana tsumman goyo yake ɗawainiya da ita har ya kawo yanzu bai taɓa kasawa ba. Duk da gazawar tasa da kike gani, idan yayi wa ƙanwarsa abu sai yayi wa Zaliha ma kwatankwatinsa. To ki saurare ni, ba zan hana shi shigowa gidan nan ba, kuma ni ina roƙon Allah ya ƙaddara Zaliha ta zama matarsa. Haka ne kawai sakayyar da zan yi masa bisa hidima da mata da yake. Idan da na so yi, ya kamata na nuna iko a kanta na ce sai ta aure shi, amma ban yi haka ba, domin shi aure dole baya taɓa haifar da alkhairi sai ɗimbin nadama. Domin haka ina mai gargaɗinki, kul kika kuskura kika tunkari yaron nan da wannan maganar, kuma babu ruwanki ma da tarayyarsa da Zaliha. Wani zafaffen numfashi ta za ta fesar da iska mai cike da ɗumi, ta miƙe tsaye kansa kamar za ta doke shi, ta fara zuba masifa. To na saurare ka, na ji irin hukuncin da ka yanke, to haka kai ma ina son ka buɗe kunnuwanka ka ji ni. Duk abin da ka taka daidai nake da kai. Wallahi Zaliha ba za ta taɓa auren yaron nan ba. Abin da kake cewa yana yi mata ai ba tambayarsa aka yi ba, ba roƙonsa kuma aka yi ba, kuma ai ba cikin tsiya ya ganta ba. Shin me ma ya taɓa yi mata? Ya zo ya faɗa sai a biya shi. Bai ƙarasa tanka mata ba, ya mayar da hankalinsa kan abincinsa. Bayan ta gama bambaminta ta wuce ɗaki tana huce kamar kasa. To, ita kuwa Zaliha tsaye ta yi a ƙofar ɗakinta daga ciki. Ta ji duk zantukan da iyayen nata suke yi. Kan gadonta ta faɗa yayin da kanta ya ci gaba da sara mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin kalmar da ta rika maimaitawa kenan akan harshenta. Kimanin mintuna 5 tana wannan yanayin kafin ta shiga magana da zuciyarta. Insha Allah ba zan zama silar samun saɓani tsakanina da iyayena ba. Ya Allah, kai ne maji roƙon bayanka ne. Ina roƙonka ka daidaita zukatan iyayena. Allah ka sa wannan cacar bakin da suke ita ce ƙarshe. Tana gama addu'ar ta miƙe ta ɗauro alwala ta fara nafiloli da ta saba yi. To, gobara na neman tashi tsakanin Zaliha da mahaifiyarta. Muna fatan Ubangiji Allah ya kashe wutar nan kafin ta ci gaba da yi musu illa. Washe gari. Waye Yaya Abdul? Cikakken sunan shi shine Abdullahi Alhassan. Matashin saurayi ne mai kimanin shekara 27 zuwa da 8. Fari ne mai matsakaicin jiki da tsayi, yana da doguwar fuska wacce sazansa ya kewaye ta. Dogon hanci ne da shi da baki madaidaici. Idanuwansa gwanin ban sha'awa. A takaice dai shi ma kyakkyawa ne irin ajin farkon nan. Mahaifinsa Malam Hassan ma'aikaci ne a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Kafin rasuwarsa sai da ya riƙe muƙamin babban darakta na ma'aikatar. Haka zalika shine limamin da ke jan sallah a masallacin unguwar tasu. Babban aminin Malam Siraja ne, wato baban Zaliha. Ya rasu shekaru 5 da suka gabata. Ya bar mace ɗaya, Inna, da yara 2, Yaya Abdul da Jamila. Mahaifiyar Yaya Abdul yar cikin birnin Dabo ce, unguwar Sagagi. Ta fito ne daga gidan ilimi. Mahaifinta babban malami ne, yana da
tsangaya wacce bayan rasuwar mahaifin nasu ana kiransa da Gwanin Murtala. Yaya Abdul ya samu haddar Ƙur'ani mai girma tun kafin ya kammala ƙaramar sakandare, sannan ya yi karatun littattafan addini da dama a wajen wannan mahaifiyarsa. Yana da digiri a fannin tarbiyya education, yanzu haka yana koyarwa a makarantar Sheikh Bashar Aryan. Bayan nan kuma yana karantarwa a wata Islamiyya da ke nan unguwar tasu mai suna Nurul Umma. Tun daga matakin reno yake koyar da Zaliha, ita da ƙanwarsa Zaliha da yake kusan yanki ɗaya suke, bambancin layi ne kawai. Tun Zaliha na ƙarama Allah ya saka masa ƙaunarta. A wancan lokacin yana son ta ne saboda ƙwazonta da jajircewa akan karatu, sannan daga gata da kunya da ladabi matuƙa. Ta shiga ransa fiye da tunanin mai tunani, yadda yake kula da ita a sha'aninta har haushi Jamila take ji. Ta tafi har suka kammala firamare suka matsa sashen ƙaramar sakandare na makarantar. Tafiya na tafiya dai, Zaliha na ƙara girma, tana ƙara yin wayo, tana ƙara zama budurwa. Bayan sun sake matsawa babban sakandare, cikar kyawunta da surar budurci suka bayyana a tare da ita. A lokacin ita kanta ta fahimci kulawar da yake bata da musammanci. Ta ji ya shiga ranta matuƙa, tana son sa sosai. Ta shiga tsangwama da nuna baƙin ciki a wajen ƙawayenta na boko da na Islamiyya, kasancewa su ma son Yaya Abdul ɗin suke, amma ba su samu dama ba. Lokacin da ya sanar da Inna, ce masa tai dama idan ka ga kare yana shinshina takalmi, ina ka kyale shi ɗauka zai yi. Sun koyar da kai haɗi da dariya, ya ce ni dama na san duk abin da nake ana kallo na ai. Cikin murmushi ta ce wannan shine burin mahaifinka ya ƙudurce a ransa, idan har Zaliha ta kawo munzali to zai shawarce ka da ka nemi aurenta. Sai gashi Allah ya kaddara ba zai gani ba. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya tabbatar ya haɗa zukatanku. Amin ya Allah. Ya amsa a kunyace. To wannan shine abin da ya faru a farkon al'amarin, kafin daga bisani Jumina wato Umma ta fara kaskara dangantakarta. Washe gari ya kasance Asabar ne, babu makarantar boko. Asuba ce kawai ke gaban Zaliha. Ana fitowa daga sallah ta sabi jakarta ta fice bayan ta yi wa Umma sallama. Ko da yake bata amsa mata ba domin haushinta take ji. Abu hagun tunaninta yarinyar bata da wayo ne. Yaya za a yi ga gidan hutu da jin daɗi inda za ta huta, wani nata ma ya ɗanɗana arziki, amma za ta kafe akan fakiri mabukaci wanda bai ma gama tsayuwa da kafarsa ba. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta miƙe ta shiga haɗa musu abincin karin safe. Tana yin aikin ta fara tunani, to ko dai na bar maganin nan tunda ta ce ta amince da Alhaji Saminu, amma kuma za ta yi abin babu soyayya da ƙaunar a ranta. Sai rashin biyayya da rashin kunya su biyo baya. Ya zama tilas na bata maganin, na takura mata sai ta yi amfani da shi. Wannan tunanin da ta yi ya kawo mata wata dabara, cewa ta zuba garin maganin na sawa a abinci cikin wainar kwan da za ta soya, wato a cikin wacce Zaliha za ta ci. Hakan kuwa ta gama kafin ta dawo daga makaranta. Fitar Abba ke da wuya, sai ga Zaliha ta dawo. Kai tsaye ɗakinta ta wuce ta zauna bayan ta yi sallama. Kimanin mintuna 5 zuwa 10 Umma ta kira ta, murya a daƙile. Kina ina ne, ko ni zan kawo miki abincin saboda isa? Fitowa Zaliha ta cikin yanayin tausayi, ta zo ta ɗauki abincin nata. Ta juya ta koma, ina kuma zaki? A nan nake son ki zauna ki ci, Umma ta faɗa a gadarce, tana binta da harara. Tsayawa Zaliha ta yi cak, ga
tunaninta wani sabon faɗan ne za ta yi mata, babu yadda ta iya. Haka ta zauna tare da ajiye kayan abinci. Shiru-shiru bata buɗe ba bare ta fara ci. Kuma sai harara take kalla mata. Ɗago kan da za ta yi suka haɗa ido. Da sauri ta sunkuyar da kanta ta buɗe abincin. Gutsurar wainar ƙwan ta yi haɗi da buredi ta saka a baki. Cin abincin kawai za ta yi amma ba don tana jin yunwa ba. Ta tauna ta haɗiye sai ta ji wani ɗan bauri na magani ya kama mata harshe. Kallon wainar ta yi sai yanzu ta lura da kalar wainar ba yadda aka saba gani ba ne. Wani irin fatsi-fatsin magani ne a jiki. Sake gutsura ta yi wani ɓangaren daban domin ta tabbatar haka wainar take ko kuwa. Ajiye waccan ta gutsure ɗin ta bayan ta fahimci dukkan wainar haka take sai ta ci gaba da cin burodin kawai tana kurɓar shayin. Duk abin nan take Umma na kallon ta. Ganin ba ta da niyyar sake cin wainar ya sa ta ce mata me yasa ba kya haɗawa da wainar kin bar ta tana shan iska. Na ƙoshi ma wallahi kaina ne yake min ciwo, burodin ma ya ishe ni. Na ƙoshi ma. Zaliha wato ɓacin rai kike so ki cusa wa zuciyarki har wani ciwo ya zo ya same ki ko yanzu ba za ki fahimci abin da nake nema miki ba. Kuka ne ke shirin kuɓuce mata. Da ƙyar ta haɗiye shi ta nisa tare da cewa Umma ni ba fahimtar ki bane ban yi ba, amma da wani ido za mu kalli su inna, sannan wani kallo duniya za ta yi mana. Ke dakata, ni za ki faɗa wa duniya? Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ke dakata, ni za ki faɗa wa duniya? Kada ki sake ki faɗa min wannan magana, kuma maza ki ɗauki wainan nan ki cinye kafin na saɓa miki. Umma wallahi ba zan iya ci ba, zuciyata ce ke tashi shi yasa na bari. Wani irin wulaƙantaccen kallo ta yi mata sannan ta ce ban gane zuciyar ke tashi ba. Ke bari dai na faɗa miki ki ji, wannan maganin baki ne na karɓo miki, shi na saka a wainar kuma ki gama na wanki, ga na wanka can yana jiran ki. Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Wani irin maganin baki kuma? Tun da can ba a nemi maganin bakin ba sai yanzu. To ma wai wani irin baki? Bayan ga addu'o'in azkar da suka zame mata tamkar ruwan sha, duddun wani hairan cikin yin su take. Babu shakka akwai wani abu a ƙasa. Tunanin da ta yi kenan kafin ta buɗe baki ta ce Umma wani maganin baki ne wannan? Don Allah ki rufa mana asiri, kada ki sake zuwa wajen masu bada irin maganin. Addu'o'in da kike yi mana da bakinki mai albarka ba dare ba rana sun isa. Allah ya tsare ni daga sharrin duk wani abin ki. Harara mai razanarwa ta aika mata tare da faɗin sannu uwar daɗin baki, to ni ina so sai kin yi amfani da su, idan kuma za ki nuna min ban isa da ke ba sai ki yi abin da kike so. Ta faɗa ta miƙe ta bar wajen. Wani sabon tashin hankali kenan. Tunani mai zurfi Zaliha ta sake afkawa. Sake-sake kawai take a karanta gami da wannan al'amarin da ya kunno kai gidan nasu. Anya ko ba duk akan aurenta bane? Wani sashen kenan na tunanin nata. Ya Allah ka shiga cikin wannan lamari, Allah ka ganar da mahaifiyarta gaskiya, ka ba ta ikon binta, Allah ka nuna mata ƙarya, ka ba ta damar kauce mata. Tana gama wannan addu'o'in ta tattara kayan ta mayar kicin, ta yi wanke-wanke sannan ta gyara ko'ina na gidan nasu. Bayan ta kammala ta komo falo ta zauna. Umma kuma na can ɗakinta. Farida ta fara ruri. Ta ɗauka da sauri ƙawarta Hannatu ce. Ɗagawa ta yi ta ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da hantsi, da fatan kin tashi lafiya. Barka dai lafiya ƙalau, ya kwanan gidan ya yara, ya gajiyar lafiya kuma. Na gode fa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Gajiya ta bi lafiya ba kuma menene abin godiya kuma ai wa kai ne. Yaya abin dai da alamun nasara ko? Kayya kin san halin yaran zamani, garama ce da su. Ina jin sai mun sake komawa wajen nan domin yin farko ma bai yi amfani ba sai zubarwa akai. Furta kici kamar mai aljanu.
yo ke ma banda abinki wa ya kai ki zubawa a gabanta, ai abin ne mata zaki a ƙasan abinci, lokacin da zata kwaso da shi ta danna a bakin ma bata sani ba. Sam ba a gabanta na zuba ba, dabara ma nayi cikin ƙwan da na soya mata wainan, gutsira ɗaya tayi tace wai zuciya take tashi, ƙarshe dai fitarwa nayi nace mata maganin baki ne, wallahi ƴar nan sai ta tsaya tana faɗa mini ƙauli da ba'adi. To shikenan ki rabu da ita, ai idan ta san wata bata san wata ba, in dai boka ne ya san yadda zai yi da ita. To ai ko sai dai haka, duk da cewar tana ikirarin ba za ta bijirewa umarnina ba, ba zan zauna ba domin babu soyayyarsa a ranta. Ko da an yi auren za ta riƙa bijire masa, don haka yanzu ta riga ta fahimci so ake ta yi amfani da maganin. To ba kuwa za ta yi mafita ɗaya dai, bokan ya san yadda zai ɓullo mata. Yanzu yaushe kike ganin za mu koma? Ta wannan babu abu ne da za a bari ya ɗauki lokaci. Gobe ko jibi idan kin samu dama sai mu je. Shikenan, to Allah ya saka da alkhairi, na gode, Allah kai mu gobe. Ta faɗa tare da kashe wayar, sannan ta fito ta nufi ta zo ta duba ko Zaliha ta kammala aikace-aikacen. Me za ta yi to Zaliha idan ba Zaliha ba? Durƙushe a kan gwiwoyinta tana zubar da wasu zafafan hawaye masu tsananin ɗumi da tayar da hankali. Tsuru-tsuru tai tana jin dama ba a ƙasa ta tsage ta faɗa don kunya. Babu shakka yarinyar nan ta ji duk abin da muka tattauna. Wannan wata irin yarinya ce haka?